na gode. Ya tankari ummar gaira abi bane gare ki autar ummalin zanen dutse. Diyar umma ummul khair gadan halin ku ne alkhairi. Ɗaya gari habiba da muke miki ya kaira. Ya tankari ummar gaira abi bane gare ki Ɗaya gari autar ummalin zanen dutse. alƙur'ito Allah madogara ta tsare da dukkan sharri. Karka kyala ɗarin zamani a zuciya ta yi tasiri. Yan nabiyuna Allah ka daɗa mini baiwar ka tari tari. Kai kan tafa yau ga mu gurin bente na ummal kairi. Ɗayan dari wanda liwa kyau ya mata zanen dutse. Diyar umma ummul khair gadan halin ku ne alkhairi. Ɗaya gari habiba da muke miki ya kaira. Talatin ka Allah ka daɗa gun annabin da baya gori. Kai kan tafa mu ga wannan rana to tsare mu dukkan sharri. Yau ga mu fennan ƴar gatan kuma uwa a gun alkairi. Wanda littafin umma ya yi mamaya gare ta ummal kairi. Kairat inda duk sharri ya fitar da sirrai ki bi shi gida Diyar umma ummul khair gadan halin ku ne alkhairi. Ɗaya gari habiba da muke miki ya kaira. Ummal kairi kin cika shekara dukkan buga mu mun zo murna. Fadar rayuwa ta yi tsari kaira da a ko'ina ke a nuna. Ki zamto madubin al'umma yar umma ni zan kwana. Muke ta roƙa muke Allah ya sa ki zam alfaharin umma. Ya bi duk wani aibu muna roƙo kan yayi soki ya wasi. Diyar umma ummul khair gadan halin ku ne alkhairi. Ɗaya gari habiba da muke miki ya kaira. Diyar umma ummul khair gadan halin ku ne alkhairi. Ɗaya gari habiba da muke miki ya kaira. Kayan jibe da hankalai mu mun miki fatan kairi. Kullum du'a'in mu gurin Allah ya saki rayuwar ki a tsari. Daga duk magauta ummal kaira Allah ya yi miki kari. Inda kin karata ko a ina masoyan ki si ta kari. Kairat yan hali ki da ruban yaji yanzu kwari ya ba su. Diyar umma ummul khair gadan halin ku ne alkhairi.